إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدي وحبيبي محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. غوديا تبتا غا الله وبنجين تالكي سيرادا من شاء الله ستبتا غا أن محمد دعالا ينسى دا صاحبان سدوين دا سوكا بتفرك سحزو أران انتاشا على الكيام ينوى مسلمي ما سوسو لارومو أقن ونن دندا لما البركة منا غودي و الله وندي كي أكاو ما أونا رانا مع البركة رانا ننالي تيني زامو تشغبا أشكين كاراتو ديكي منسابة a cikin littafin nan na Umdatul Ahkam wanda yake hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da take gwada mana yanda zamu gyara ibadunmu. Mun fara wancan mako mun tsaya kan hadisi na 74 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa innama ju'ila al-imamu li tamma bih fa idha raka'a farqa'u وإذا رفع فارفعوا وإذا قال سمع الله لمن حمدا فقولوا ربنا ولك الحمد وإذا صلى جالسا فصلوا جلوسا أجمعون wannan shine karshen hadisin da muka tsaya akanta. To yau zamu tashi kan al-hadith al-khamis was-sab'un hadisina 75 hadisina 75 haddathana musaddadun قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني أبو إسحاق قال حدثني عبد الله بن يزيد عن عبد الله بن يزيد رضي الله عنه قال حدثني البراء بن عازب وهو غير كذوب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال سمع الله لمن حمده لم يحن أحد منا ظهره حتى يقع رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا ثم نقع سجودا بعده. توانغا حديثي أنسى موغا عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري رضي الله عنه الله يددشي يناتشي وقال ياتشي حدثني البراء بن عازب وهو غير كذوب يجي براء بن عازب يا باش لاباري وانديكي وهو غير كذوب واندا بامكر يجي بني ديساني تو نما لما سوكي مغانا وانين اختلف العلماء في الذي نفع عنه الكذب وانغانغا عبد الله بن يزيد يكي وكوري كرياغا بارنسا wasu daga cikin malumma suna kallo kaman barra yara annahu barra qalahu fihi abdullah ibn yazid suna kallon a barra ne a abdullah ibn yazid yake nufi cewa wa huwa ghayru kadhubin wanda yake kore kariya ga barinsa ba makaryaci bane sabida ya bada karfi ga wanga hadisi cewa hadisin ga wasu malumma suka ce a ba barra ibn azib yake nufi ba sabida in ka duba Barra ibn Azib sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce masa makaryaci dukan su masu adalci ne saboda shi to wane ne yake nufi da cewa wa huwa ghayru kadhubin nan ne almajira yace a duba wanga zance da muke fadi wasu suka ce badum yara annahu Abdullah wasu suna kallo a shine Abdullah da kansa kala fihi Abu Ishaq cewa Abu Ishaq yake nufi amma in ka duba cikin hadisin ka karanta wayan ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin isnadin hadisin zaka gane cewa ba Abdullah ibn Yazid bane
kuma ba Barra ibn Azib bane wanda ake nufi da shi shine Abu Ishaq. Yake cewa Abu Ishaq nan da ya bashi lashi Abdullah ibn Yazid nan da yake nufin nan yace wanganga ne Abu Ishaq ake nufi. Sabida in ka duba Abu Ishaq, shi Abu Ishaq malum masu yi magana da yawa a kansa. Daga ciki wasu da malum masu kace Abu Ishaq thika ne, ana ansa hadisi, mutum ne mai gaskiya, ana ansa hadisi a wujinsa. Daga cikin wanda suka faji sune Abu Bakar al-Baihaqi da Abu Hatim al-Razi. Wasu daga cikin malum masu kace mudallisan, kana mudallisan, shi Abu Ishaq abinda yake nufi malum masu yin sabani a kansa, shi ya cewa wani lokaci yana iya ya sadu da mutum amma bai anshi ilimi wujin shi ba, wurin bada labari sai ya ce ya anshi ilimi wujin shi, ya ce a na anshi ilimi. Misali kai da mutum ne kun hadu kun san juna kun gamu zamani da ya kuna live New York, shi dai cewa ba ku taba zama kun yi fira kai da shi bane amma lokaci ku duka kuna live cikin Bronx kuma New York daga America zamani lokaci daya, amma shi dai cewa baka taba samun ilimi wujin shi ba, amma da kaje bada labari sai ka ce a na samu ilimi wujin shi, to wurin bada risk ka ce haddathana ko haddathani, to wannan magana ne ce wasu she su ce a ya samu ilimi kan bai samu ilimi amma don su in zamani daya. Wasu maluma suka ce Abu Ishaq shi yana yin wasu ababa mudallisan yana yi, wani lokaci kuma sai ya kira shehunsa, akwai tadlis shuyukh, wani lokaci shi tadlis shehu ya boye shehunsa malaminsa da yake ya ambaci ya doki ilimi wujinsa, sabida wani alama da yake wasu ababan da ke tare da malamin, sai ya boye ko ya kiri malamin da wani sunan da yake ba sani ba, yanda zai ya boye sabida in ya fido fili ya faɗi batun malamin za a gane cewa a malamin yana da wani illa, sai ya bashi wani lakami ko ya bashi wani abu. Saboda shi inda yake nufi wa huwa ghairu kadhubin nan yana nufi da Abu Ishaq, abin nufinsa ne mai Abu Ishaq yake nufi. Wasu kuma suka ce ya ikhtilat, yana wani lokaci shi kaga yana mummusanya hadisai ya gama wani ya gama wani, saboda shi da yake cewa wa huwa ghairu kadhubin malum masu yi magana a kan shi shine shi ya yadda da Abu Ishaq, saboda shi ba wai Abdullah ibn Yazid bane ko Barra ibn Azim bane, amma abin da yake nufi in ka bincika wayannan tarihin wayannan mutane abin da yake nufi ai haddathani Abu Ishaq, Abu Ishaq yake nufi. Na'am, shi yace wanda yake ba makaryaci bane kala, yake cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha qala, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya kasance idha qala, idan yace sami Allahu liman hamida, lokacin da yake wa sahabbai sallah da zai taso daga rukun ya ce sami Allahu liman hamida, lam yahni ahadun minna zahrahu hatta yaqa'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajida thumma naqa'u sujudan ba'da. Maluma abinda suka yi shari suka ce idha rafa ashabahu ba'da habata sajida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da shi da sahabbai ke salla in ya taso daga ruku sami Allahu liman hamida, shi kaga sahabbai suna nan bayan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sujjada, ba sa ta da bayan su ba, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta yi sujjada she su taso, bayan haka she su kuma mai thumma naqa'u sujudan ba'da, bayan haka na shi su kuma su yi sujjada, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujjada sai su taso daga rukuyin sai su ta yi sujjada. Saboda shi ba su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke zuwa ba, abin nufi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je rukuyi sa'annan sahabbai ke zuwa rukuyi, bayan manzo Allah ya taso daga rukuyi sa'annan su kuma suke tasowa, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sujjada sa'annan su kuma suke zuwa sujjada. Shi yasa in mutum kana sallah da limami ba a son kana bin limami ko ka riga ya limami ko a kai da shi ku je daidai, sai dai cewa in limami ya yi ya kare sa'annan za ka yi bayansa, kamar yadda hadisin ga ke tabbatar mana cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam thumma rafa'a ashabahu ba'dahu habat sajida wa hina izin yaqauna ba'dahu sajidi, bayan manzan Allah ya fadi ya yi sujjada sai su kuma su fadi, bayan manzo Allah su kuma
su yi sujjada. Saboda shi mutum ko bauyan Allah in kina sallah tare da limami ana so bayan limami yayi kabbara sannan ki kabbara ko a bayan limami yayi sujjada ke ma ki je sujjada amma kake te tare da shi ko ka je gabanin liman ko kai da liman ku je daidai shede ka je bayan liman yayi wayannan ababa ma yukhazu min alhadithi wani ra amfani za a samu cikin hadisin nan sifa mutaba'ati sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wannan yana sifata maka cewa sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah sai manzon Allah yayi wani abu sa'annan su yi bayan sa wa annahum la yantaqiluna min alqiyam ila as-sujud hatta yasjuda ba sa tasowa ko ba su tasowa su je su yi sujja she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta yasjuda har she manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sujuda wa annahum la yantaqiluna ila min alqiyam ai ba su lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yake fadiya lam yahni ahadun minna dhahara hatta yaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajida ba sa ta da bayan su umman lokacin da manzon Allah ya ce sami Allahu liman hamida still suna nan sai manzon Allah ya fadi da shi ruku sujjada sai su taso in sun taso sannan su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sujjada so shi liman ya ce sami Allahu liman hamida kana nan sai lokacin ya ce Allahu akbar shi ka taso daga ruku'inka sannan ka bi shi sujjada kamar yanda ya tabbata a cikin hadisin da malum ma ke fadi suka ce na biyu annahu yanbaghi an takuna almutaba'ati hakaza in lokaci bayan liman yayi wani abu sannan kai zaka yi bayan sa fala tataqaddamu alimam kada kai abu gabanin limami fa innahu muharramun yubtilu as-salah wannan haramun ne yana bata sallah duk wanda yake ya je gabanin limami suka ce haramun ne yin haka kana zuwa gabanin limami ka je ruku'i gabanin limami ko ka je sujjada gabanin limami malum ma suka ce haramun ne yana bada sallah wala tuwafiqu kada kai da limami ku je daidai kai da limami ku je daidai fa innahu makruun yanqusu as-salah shi wannan kuma yana rage ladan sallar mutum kana bin limami kai da shi na zuwa daidai wannan bai bata sallah amma yana rage lada me na mutum wala tata'akhkhar anhu kathira ba sun kuma bayan ka bari mai liman an ce a ka bi limami kai da shi kada kai gabanin shi kuma kai da shi ka ku je daidai sai ka bari bayan liman ya ce sai ka jira bayan ya kusa ma tasowa daga sujjada shi kai tamun zaka sujjada to ba sun kai hakalin ka jinkirta yayi yawa haka malum ma suka fadi a cikin wanga hadisi suka ce ba laifi almuwafaqati fi af'ali as-salati wa aqwali al-imam makru'a amma illa takbiratul ihram fa innaha la tan'aqidu ma'a as-salah yace takbiratul ihram lokacin da liman ya ce Allahu akbar yana ce Allahu akbar kai da shi ka je daidai wannan ba laifi amma banda shi sauran ababen da zai cikin sallah suka ce be mutum be yi ba amma zance da yafi karfi ko ka jira liman ya ce Allahu akbar yayi takbiratul ihram sannan kai kuma kai takbiratul ihram bayan sa sannan kai ma kai takbiratul ihram bayan sa الحديث السادس والسبعون حديثنا 76 حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن مسيب وعبي سلمة بن عبد الرحمن أنهما أخبراه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wanga hadisi imam al-bukhari ya rawaito 741 a cikin kitab al-ahzan hadisi ne na imam abu huraira yana cewa wai manzon allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza ammana al-imam fa aminu idan kuna sallah tare da limami da limami ya ce amin sai ku kuma ku ce amin idan limami ya ce amin sannan ku kuma ku ce amin فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه دو wanda yake cewa amin sa da na malaiku ta zo daidai to Allah madaukakin sarki zai gafarta masa abinda ya riga ya gabata na kurakuransa idan mutun limami yace ghayrul maghdubi alaihim waladdallin
sai ya ce amin, kai da shi kuka ce amin, amin. To duk da naku aminku ya dace da nan mala'iku, duk wanda ke nashi da nan mala'iku ya dace, to za a gafarta masa abinda ya gabata na kurakuransa. To kan wanganga idan ammanal imamu fa aminu, maluma su kai sabani kansa, maluma sun yi zan tuttuka da kansa, kamar ikhtilaful ulama, maluma sun yi sabani kan wanga hadisi idan ammanal imamu fa aminu, idan liman ya ce amin ku kuma ku ce amin. Zahaba maliki, imamu malik cikin daya daga cikin riwayansa cewa annat ta'amina la yashra fi haqqil imami, cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba nufin sa idan ammana li imamu fa aminu. Mazhaba na malikiya abinda suka cewa shi limami bai cewa amin, amma abin wa ta'awwal al hadithi ala ma'na, suka juyar da mai hadisin suka ce abinda manzo Allah ke nufi da idza ammana al-imamu fa aminu, ai idza balagha al-imamu mawdi'a at-ta'min, idza balagha al-imamu mawdi'a at-ta'min, idan limami ya kai wujin da zai ce amin, walam yaqsid at-ta'min an-nafs, ba abinda manzo Allah ke nufi cewa idan liman ya ce amin ko kuma ku ce amin ba ku ce ta a'a. Idan limami idza ammana al-imamu fa aminu, idan limami ya kai lokacin da zai ce ghayril mawdubi alaihim waladdallin, to nan ne ake cewa amin, sai ku ku ce amin, ba yana nufin limami ya ce amin bane. Haka mazhaban malikiya suka fahimci wanga hadisi. Wazaba Shafi wa Ahmad ila istihbab at-ta'min li kulli min al-imam wal-ma'mum wal-munfarid, mazhaba na Shafi'iyya da mazhaba na Hanabila suka ce in ka duba wanga hadisi yana nufi cewa limami ya ce amin, wa'inda ke salla bayan limami sun ce amin, in kana salla kai kade kuma ka ga ghayrul maghdubi alaihim wad-dallin kai ma ka ce amin, wanga zance shine zance da yafi karfi. Limami ya ce amin, wayanda suke bayan limami suke salla sun ce amin, in kana salla ma kai kadi ka ce amin, li dhahiril hadith allazi ma'na, in ka duba wanga hadisi yana gwada ma cewa limami ya ce amin, wayanda suke bayan limami su ma sun ce amin. Wa zahabat adh-dhahiriyya, mazhaba na dhahiriyya ila al-wujubi ala kulli musalli, suka ce wajibi ne, wajibi ne mai salla, duk wanda zai salla ya ce amin wajibi ne, in ba da shi ba sallanka ba ta yi ba. Shi dai wayanda mazhaba na Shafi'iyya da Hanabila suka ce mustahabbi ne, in limai ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin baka ce amin ba sallanka ya yi, amma shi dai cewa abu ne da aka recommend wanga hadisin ga mustahabbi ne in limami ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin ku ce amin, mustahabbi ne, amma mazhaba na zahiriya suka ce wajibi ne in mutum ba kai ba sallanka ba ta yi ba. Shi dai cewa nan ga wanga hadisi akwai daga cikin malumma wa'anda ke kallo cewa, daga cikin malumma wa'anda ke kallo cewa idan limami shi liman ya ce ghayril mawdubi alaihim waladdallin, shi limami ya ce amin, sai ku kuma ku ce amin. In ka duba idza ammana al-imamu, ai idan limami ya ce amin fa aminu, kuma ku yi amin. Innama ju'ila al-imam li yutamma bi, fa idza suka ce wayan ga hadisin ka gana yana gwada maka cewa she limam ya ce amin, sai ku kuma ku ce amin bayan limami. Wanga ra'ayi shine ra'ayin da Sheikh Nasiruddin Albani yake kai farko ra'ayin sa kenan, daga baya ya janye ga wannan ra'ayin nan, yace a'a she ku da limami za ku ce amin tare. In ka duba cikin littafin sa sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake ciki, yace ta'min al-mutaqaddimin wara' al-imam yakunu jaharan wa maqrunan ma'a ta'min al-imam, idan limami zai ce amin a bude murya ba kowa ya fadi,
جهرا يجي أنا فليكون جهرا ومقرونا مع تأمين الإمام أم فديني غير المغضوب عليهم ولا الضالين كود الإمام يدوك زاكو شيء آمين يزمتو كمبود يمري ينقبا داكو يتشكن زوج شيء ينقباني كمان يندا وانشان بقوي مالا مسبا يير وانا تنبايا وسودا عن شيء باسو ما فدي ما شيء سيشورون شيء كي كده كشيء آمين أما زن شيء يكون جهرا ينا زمتو متو أنا بيّن مرياني ناكو دان الإمام يزودي دي ما يسا يجي لا يسبقونه به baka basu ji basu mamuku da kuke salla bayan limami ba ku riga limami cewa amin kama yaf'alu jamaahirul musallin zaka samu wasu sun riga limami ma ce amin ku da limami ku je wala yata'akharuna anhu yace ba wai she liman yace ghayrul maghdubi alaihim waladdallin she ce amin sannan ku da kuke bayan limami ku ce amin wanda yake daga cikin wasu malumma akwai wanda yake da ra'ayi ciki yace haza huwa allazi turajjih indana akhiran kama haqaqahu fi ba'd almu'allif minha yace karshe wanda suke kallo cewa gashi kai wanganga kaza she limami yace ghayril maghdubi alaihim waladdallin آمين شيكو كما كوتشي آمين بايل الإمامي daga ciki akwai wasu daga ciki almajiransa da suke kan wannan rayi she limami ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin ya ce amin shiku kuma ku ce amin wasu ya ce a suka ce a she limami ya ce ghayrul maghdubi alaihim waladdallin limami bai ce wa amin shiku ku ce amin mazhaban nan na malikiya kenan wasu ka ce alimai ya ce ghayril maghdubi alaihim waladdallin ku da limami ku gama bakinku ku ce amin wanda yawancin malumma kan wannan rayi suke me yasa manzo Allah ya ce fa innahu man wafaqa ta'minahu duk wanda yake ta'min ya ce amin nasa da ta'min almalaiika ya dace غفر له ما تقدم من ذنبه ذا غفر تامس ابن ده يرغا يغباتا نا قرا قرانسا معلومه سكوتي ما يؤخذ من الحديث من الاحكام ابن ذا فتر cikin hadisi na hukunce hukunce shine mashru'iyyati at-ta'min lil-imam wal-ma'mum wal-mufrid shari'ata da ta ce limami ya ce amin kai da kake sallah bayan limami ka ce amin sannan kai da kake sallah kai kade kuma ka kai wujin ka ce amin me yasa yace annal malaikatu amin ala du'a almusallin lokacin da kuke sallah lokacin da mutane muke sallah in muna karanta ayoyin alqur'ani wurin da yake na addu'o'i mala'iku suna cewa amin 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 Allah ka ansa lokacin da ka karanta wasu aya kana me aya ne yake batun kaman rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fi inna allaha la yukhlifu al mi'ad wayan ga ayoyi na addu'i da yake yana cikin alqur'ani lokacin da kake karanta shi malaikuna cewa amin jimalu ma wasabida in ka duba wanga hadisi yana tabbatar ma malaiku tu'min ala du'a almusallin lokacin da kuke sallah kuke addu'a malaikuna cewa amin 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 wanga hadisi ta tabbatar da haka suka ce fadilat at-ta'min wa annahu sababun fi ghufran adh-dhunub wanga cewa amin a cikin sallah tana da falala ifadinta yana sa Allah ya gafarta muna mutum zunubansa Sheikh Al-Albani cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hadisi wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa kan batun cewa amin ma hasattukum liyahud ala shay'in ma hasattum ala as-salam wa at-ta'min aqwa wasu ababa da yake yahudawa suna kiyayyan musulmai da shi da yake Allah ya ba mu bai ba su ba me yasa shine ababa guda biyu cewa assalamu alaikum in kaga dan uwanka ka masa sallama da cewa amin lokacin da ake addu'a ce amin amin cikin sallah ka ce amin to
to wanga abin nan suna kiyayya ne Allah ya ba al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam be ba su ba ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake Sheikh Al-Albani ya ambace shi a cikin sifati salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na'am al-hadith as-sabi' wa as-sab'un hadisi na 77 حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إمام أبو هريرة الله يددش يناتشي ومن ذا الله صلى الله عليه وسلم ياتشي إذا صلى أحدكم للناس فليخفف إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيفة والسقيمة وذا الحاجة وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء فليطول ما شاء من زال صلى الله عليه وسلم جي إمام أبو هريرة الله يددش يناتش ومن زال ناتش و Idan dayanku zai shiga gaba ya shugabanci mutane su yi sallah to ya musu sauki sauki kada sananta musu kada ya ja me karatun yayi saho ya doku dogon sura ya wahalattar da mutane manzo Allah ya ce yayi shi me ya takaita musu ya takaita abin kada yayi shi dogo ya bar mutane su gaji ya ce fa inna fihi mudda'if cikin wayanda kake salla da ka shugabance su su maka salla fa inna fihim adda'if was-saqima wal haja wal kabira wal haja cikin wayanda kake ba su salla akwai wanda yake mai rauni ne akwai wanda yake bai da lafiya akwai mai yawancin shekaru akwai wanda yake yana da bukata yazo juma'a ne a kare salla yaje sallansa yaje bukatansa ko a yazo yayi sallan isha ne ko magaruba ko la'asar da ana karewa ya wuce aiki yana da wani bukatan da zai yi sai kai ka zo ko ka zo ka zo ko dogon sura kana ja manzo Allah ya ce fal yukhaffif to duk wanda zai shugabanci mutane yayi salla to me shin nan ya musu sauki kada ya sananta musu ya wahalatar da su sabida akwai wanda yake mai rauni ne akwai wanda bai da lafiya akwai mai yawancin shekaru akwai wanda yake da wata bukata da yake yana yi وإذا صلى أحدكم لنفسه إن دينك يزو شي ده كانسا زي صلنسا فليطول ما شاء إن يغدا ما يكرنت قراني دوكا باكي ديا باب لي في أتشكي أما إن زاكا شوغبنشي متاني كي صلى سيكا دكا واحد التد متاني سو شي ولوكا شي سيكا جي مسلا شي كغال إمامي يا دوك سورة دوك يا وعلى التد متاني ونن با سنة نيمان زا الله صلى الله عليه وآله وسلم با abinda yake manzo Allah ya ce to ka sarwaita musu ka musu sauki sauki kada ka wahalatar da mutane cikin umdatul ahkam malan da ya ambaci wangan ga yace laysa fil bukhari wa zal haja wanga bashi cikin laysa fil bukhari yace bashi cikin riwayan nan na imam al bukhari zancin nan zal haja shi dai cewa wanga hadisi lalle ne ya tabbata akwai ruwayoyi a cikin Bukhari inda malai yace laysa fil bukhari zal haja akwai ruwayoyi cikin Bukhari da suka tabbatar da akwai mai bukata wanda yake in ka duba hadisi 665 imam al bukhari ya ambaci al kabir in ka duba man salla bin nas fal yukhaffif fa inna fihim al marid wad da'if wa zal haja cikin Bukhari kenan akwai ruwayan da Imam al-Bukhari shi dai Imam al-Bukhari ruwayan Abu Huraira bai ambaci zal haja ba amma dai yace was-saqima wal kabira in ka duba tarikin hadisin da yazo an Uqbah ibn Amr da Jabir ibn Abdullah Imam al-Bukhari ya ambaci zal haja wani ruwaya yake kuma yace zul haja shine hadisi in ka samu 89 Imam al-Bukhari ya ambaci zul haja in ka samu 664 Imam al-Bukhari ya ambaci zal haja 666 Imam al-Bukhari ya ambaci zal haja 667 Imam al-Bukhari ya ambaci zal haja shede zancin nan na malami wanda ya shari na umdatul ahkam
bai bincika sosai cikin zancen nan na Abdullah shine Abdullah bin Abdurrahman bin Salah ahli Bassam shiri zance ne Imam al-Bukhari a gashe ya ambaci riwaya da yake Zalhaja saboda shi cikin zancen shi laysa fil Bukhari ba shi cikin riwayan Bukhari wa Zalhaja wannan zance ba da karfi so shi duk almajirin da ke karantawa ya gane in ka duba riwayoyi na Imam al-Bukhari wanda su ku zo an tariq Uqba ibn Amr da Jabir ibn Abdullah riwayoyi kaman guda fudu Imam al-Bukhari ya ambaci Zalhaja mai bukata saboda shi zancen da yafi karfi akwai wanda yake mai rauni ne wanda yake mai ciwo ne wanda yake mai yawan shekaru ne wanda yake kuma yana da bukata lalle ne Imam al-Bukhari ya ambaci Zalhaja manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace wayannan mutane a musu sauki sauki a musu sauki sauki الحديث الثامن والسبعون حديثنا 78 حدثنا يحيى بن يحيى أخبرنا هشيم وعن إسماعيل بن عبي خالد عن قيس عن عبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني لا تأخر عن صلاة الصبح min ajli fulanin mimma yutilu bina wani mutun ne zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ni sallan asuba bai zuwa sallan asuba shi bai zuwa sallan asuba aka ce me yasa yace sabida wanga bawon Allah ga duk lokacin da zai ba mu sallan asuba she ya wahalatar da mutane ya ta jin sura dogo a gaji ka ta so kwaninka ne ka zo ka yi sallah ka koma ka je ka continue kwaninka gashi shi kuma sai ya zo ya ta wahalatar da kai kala sai yake ce ji abi mas'ud al-ansari yace fama ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ghadiba fi maw'izatin qatt ashadd mimma ghadiba yawma izin yace bai taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana da yake wa sahabbai wazi ba da yayi hushi hushin shi ya kai matuka kaman yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hushi a wannan rana da wanga sabi yace ni abin da yasa ban zuwa sallah sabida limamin kaza yana wahalatar da mu mimma yutilu bina duk lokacin da yazo zai mana sallah sai ya ja dogon sura ya wahalatar da mu shi yasa ni ban zuwa masallaci wani lokaci juma she kaga mutum 2 hours ana khutuba ai an wahalatar da mutane فقال سيدنا صلى الله عليه وسلم يقول يا أيها الناس يا كوتا ترى متانين إن منكم منفرين فأيكم أما الناس فليوجز فإن من ورائه الكبيرة والصغيرة وذا الحاجة كذا من صلى الله يكرم متانين يقول يا كوتا ترى متانين شكيونكو وسمال ما سقتشي المنفر نند منفري ده من صلى الله عليه وسلم كن يوفي ان كا دوبا cikin kamus na lugha yake fari suka ce mutane ne alqawm yusri'una fil amr mutane ne da suke suna sauri a cikin lamari abin da yace ayi ba su yi she su ta ke tare iyaka wani yace mujawiz al had wanda yake yana ke tare iyaka abinda ake wasu ma suka ce in an kire ka da suna al-munaffir suna ne wanda yake mummunan suna khabithun maridun shirir wani suna ne da yake mai mummunan suna ne marid abinda ya taghiyatul mujawiz al-had wanda yake mutun yana ketare iyaka yanda ya ci yayi ta bai she ketare iyaka yayi shi ma bayan wanda yake mai shiriri wanda yake shiririn mutun to kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hushi ne ai yayi istimalin wannan kalmar nan al-munaffiri saboda shi bayin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka ce laysa la'anan ba mutun ne da yake yana la'anan mutane ko yayi zagi mutun ko wani abu ba amma in ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hushi ai yayi istimalin wani kalmar da yake kasan lalle yin abin nan ba abu ne da yake ya dace da musulunci ba duk lokacin da kaga manzo Allah yayi fushi to an ketare iyaka an yi abin da yake bai dace bane saboda shi manzo Allah ya ce fa ayyukum
amma nasu duk lokacin da wani da yanku de me shugabanci mutane ya basu sallah to ya takaita musu kai ya wahalatar da su yayi musu sauki fa inna min wara'ihi al-kabir bayan sa wanda yake shugaban su ya basu sallan nan akwai mai yawan shekaru wasagir akwai yaro karami wadal haja akwai wanda ke da bukata kuma za su je business za su je kasuwa za su je aiki sai ka zo ka ta wahalatar da su wannan bai dace ba اختلاف العلماء ما لما سقى صاباني أكان سقى هناك أحاديث صحيحة تصف صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالطول بحيث يكبر فذهب الزائب إلى باقي ويقضي حاجته ثم يرجع ويتودى ويدرك الركعة الأولى مع النبي صلى الله عليه وسلم وبأنه يقرع في الصلاة المكتوبة بتوالي السور كالبكرة والنساء والعراف ويقرأ بتوالي المفصل قاف والطور ونحوهما وهناك حديث صحيح تاتا على التخفيف ابن نفيني من ذا الله صلى الله عليه وسلم سكتش اكو وسو صلولي دا اكي نفي من ذا الله صلى الله عليه وسلم ياي صلى يا سويتا اما وني لوكاشي من ذا الله كي سويتاوا ينا دوبا ان دا كاي صلى دا متاني شيكا جيو كا دوبا كا سانسو من ذا الله يا سانسو يا سان لوكاشين دا دان سويتان غا بابو مي وني بوكاتا ba wani wanda yake ya wiki cikin su ba wanda yake sai manzo Allah ya san wanga samaruna ne masu karfi sai a sawaita amma lokacin da manzo Allah kuma me suka ce wa hunaka ahadithun sahiha tahta tahuthu ala at-takhfif akwai su hadisi ingantattu tana gura manzo Allah yana takaitawa bai sawaitawa in manzo Allah ya juyo so shi limami ana so in zaka ba mutane sallah ka juyo ka san wani mutane kake ba su sallah especially chicken american ga duk wanda kaga yazo juma fa maybe ya bar wurin aiki ne ya anshi 1 hour yazo masallaci yayi sallah yana karewa zai wuce ko a wani ne shi da kare juma kuma zai wuce aikin sa to wayannan duka in ka juyo kana duban su ka san mutane duk limami da ke american ga ya san wannan situation da mutane ke ciki so shi in ka zo da ka bada sallah ka duba kai suran ga in ka karanta suratul naba cikin sallah ka da min mutane ko aka suratul jumaa ko suratul tu suratul qaf ka cha don manzo Allah ya karanta situation mutane daban-daban shi sa manzo Allah ke wani lokaci manzo Allah ya sawaita sabida ya juyo ya duba mutane samaru na ne masu karfi wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya saka ya takaita musu sabida ya san akwai masu bukata akwai yara ciki akwai masu yawancin shekaru akwai wayanda ba su da lafiya a ciki sai ka saka ita takaita musu to abinda ake so mutun ka gane kenan a cikin sallah shi sa malama suka ce mayu khad min al hadithain abinda da samu daga cikin wayan ga hadisai guda biyu wujubu takhfif salat al jamaa mal al ittimam ala so ba wai a ja dogon sura bane ya zamto ruku'i wajibi ne ka saka takaita karatun sallan amma ya zamto rukui an karanta abinda za a karanta cikin rukui ta samu shiga sujada ta karanta ta sowa daga rukui komai ya zamto kai shi ya cika shi yasa me manzo Allah ghadbuhu sallallahu alaihi wasallam alal muthaqqilina masu me sanaitawa su kawo mai abin yayi sau wuya akan mutane sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam hada min alfitna sai manzo Allah yace wanga yana daga cikin fitina masu fitina kenan wayanda suke suna sanantawa mutane a wurin sallah cikin ku akwai mutane masu sanantawa mutane a cikin sallah shi maluma suka ce jawaz tatwil as-salati al-munfarid ma sha in kana sallah kai kadi in kana so ka karanta qur'ani fulun qur'ani babu lafi kai kai hakana saboda shi insha Allah da muka zo sabon bakwai zamu ci gaba a cikin babu sifati salatin nabi sallallahu alaihi wasallam shi dai cewa abinda yake yana nan ne wancan mako kaman malam kole yayi tambaya kan batun tahiyya yaya ake tahiyya muka ce insha Allah yau muka zo zamu kawo riwayan da suke sun tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaya manzo Allah ya karantar da sahabbai yanda za su yi tahiyya akwai riwaya mun ambaci riwayan da ke cikin Bukhari da cikin Muslim wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta tahiyya mu duka kowa da irin yanda yake karantawa
sawai shi in ka ji wayanga hadisi ta dace da naka shikenan kada ka wahala maybe yanda ni nike karanta tahiyya na wani ruwaya daban ne kai kuma yanda kake karanta naka wani ruwaya daban ne kada ka ci a naka kuskure ne kai dai ka kwantar da hankalinka ka ji a samu hadisi daga imam wanda yake imam al-bukhari ya rawaito 791 wanda yake yana cewa ji abdullah wa kunna iza sallaina khalfan nabi sallallahu alaihi wasallam in sun salla bayan manzo allah ya kai lokacin tashawushe su ce kulna assalamu ala jibril wa mikail sai su ce assalam aminci ta tabbata akan jibril da mikail assalamu ala fulanin wa fulan sai su ce aminci ya tabbata akan wani da wani da wani haka suka kasance da aka kare salla faltafata ilaina rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzo allah ya juyo baya ya dube su faqala sai yake cewa inna allaha huwa assalam allah shine aminci assalamu kalman nan na salam bai ku ci assalamu ala fulan assalamu ala kaza assalamu ka kira sunan mutum aminci assalamu ala muhammad no manzo allah ya ce inna allaha huwa assalam dan sun kasance suna cewa assalamu ala jibril wa mikail assalamu ala fulan sai su kira sunan mutum manzo allah ya ce inna allaha huwa assalam amincin na assalam shine allah kawai da ake cewa assalam السلام أكن الله مدوككي چه فإذا صلى أحدكم إذن دي ينكو يسلى لوكا چن دي قد دي تيّا يدي چه التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين جمان زعل فإنكم إذا قلتموها يجي إدنكم فرحك أصابت كل عبد عبد لله صالح في السماء والأرض دو لوكا تندك تشي باوا وانديكي نكيركي باوا الله بتومين كيركي to shi ma ya shiga cikin wanga addu'a da yake kafaji sawa'un me shina duniyan gane ko yana sama sai ce ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul to daidai ruwaya inda muskira ke cikin attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu an samu wani ruwaya kuma ga manzo allah sallallahu alaihi wasallam bambanci ne attahiyatu lillah was salawatu والطيبات كذا امام البخاري كما 794 ديدن ون روايه نو التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي زو كرشي شي با ونن كسكوري او تشكي شي دوكا هكا نني اما بانبانشي ني التحيات لله والصلوات والطيبات ان سامو روايه غا امام البخاري كما 1133 ينا تشيوا التحيات لله والصلوات والطيبات التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي شي كما روايه سو شي روايه ديكي التحيات لله والصلوات والطيبات امام البخاري كما يا روايته شي هكذا امام البخاري يا روايته كما تيا 5789 شيني yana cewa attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu assalamu alayka zuwa karshe imam al-bukhari ya rawaito kuma tahiyanga attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu shi kuma assalamu alayna shine 5821 in ka kuma imam al-bukhari ya rawaito kuma riwaya attahiyatu lillah haka ne ya wanganga so attahiyatu lillah was salawatu wat tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatu assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salih riwayan da ya tabbata cikin wurin imam al-bukhari kenan shine
Imam Muslim ya tabbatar da kuma wannan riwaya at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin wanga riwaya ne na Imam Muslim wala ibadillahi as-salihin cici ne 614 so shi riwaya at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Imam al-Bukhari, Imam Muslim sun rawaito. An samu Imam Muslim ya rawaito shi tayya guda biyu kawai ya rawaito a ciki. Shi dai cewa nabiyun 615 Imam Muslim ya rawaito hadisi ne Abdullah ibn Abbas yana cewa annahu kala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد من زال الله هنا ولا وصحابه يند داسو يتيا كما يعلمنا السورة من القرآن كما يند يكي قد عمسو كراتون على القرآن فكان يقول سي من زال الله كسن جينا چوا التحيات المباركات التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن محمدا رسول الله رواية البخاري وأشهد أن محمدا عبده ورسوله So shi Bukhari da Muslim siga guda biyu ne at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu riwaya na Muslim ya tabbatar da haka shi da riwaya na biyu يجي التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله نبي شي عبد ورسول بيتي رسول الله سو شي ما كتي التحيات لله والصلوات والطيبات كو كتي واشهد ان محمدا عبده ورسول كو واشهد ان محمدا رسول الله عند كتي اشهد ان محمد رسول الله شريك زودا التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله asamu wata riwaya kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake Imam Ad-Darqutni ya rawaito wannan hadisi yana cewa manzo Allah na cewa at-tahiyatu at-tayyibatu az-zakiyatu lillah at-tahiyatu at-tayyibatu az-zakiyatu lillah so shi at-tahiyatu lillah was-salawatu at-tayyibatu هو التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله هو التحيات لله والصلوات الطيبات هو كشيء التحيات الطيبات الزاكيات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله كأنه باء وأشهد يجي وأن محمدا عبده ورسوله شيني 1056 رواية الإمام تشكين سورة الدار القطني asa mutayya da ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda isnadin sa sahih Imam Ad-Darqutni ya ambaci shine hadisi 1052 manzo Allah na cewa
التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. سلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، سلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. إما قلت السلام عليك أيها النبي، أقول رواية سلام عليك أيها النبي، وني رواية أقول السلام عليك أيها النبي. إن قلت سلام عليك أيها النبي كو قلت السلام عليك أيها النبي ياي إن قلت وأشهد أي أشهد أن لا إله إلا الله كو قلت أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كو قلت أشهد أن لا إله إلا الله ياي قلت وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ياي قلت وأشهد أن محمدا رسول الله كو قلت باقة وأشهد قلت وأن محمدا رسول الله شيكما ونن ياي رواية تتبتع كان حكنا asa mu kuma atayya wanda yake imamu Daruqutni kuma ya ambaci wannan shine manzo Allah na cewa attahiyatu lillah was salawatu at-tayyibatu al-mubarakatu lillah da same thing irin riwayar nan na imamu al-bukhari attahiyatu lillah was salawatu at-tayyibatu amma wan yana cewa attahiyatu lillah was salawatu at-tayyibatu al-mubarakatu lillah wanda yake ya tabbata Imam Daruqutni ya ambace sa 1157 asa motar riwaya kuma wanda yake Imam Tabarani ya ambace shi a cikin Al-Mu'jam Al-Awsat na Imam Tabarani 3001 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanga tahiyya ne yana cewa attahiyatu lillah والصلوات والطيبات والغاديات والرائحات والزاكيات والناعمات السابغات الطاهرات لله التحيات لله والصلوات والطيبات والغاديات والرائحات والزاكيات والناعمات السابغات الطاهرات لله شدي من مسكت لم يروي هذا الحديث أنا عبد الله بن عتاء إلا أمر تهون ون رواية معلومة سن سموتا تنقردا أشكنتا ونديك يوانشي منا كرنتاشي ونديك أنغدا منا يوانشي كاسا ممتاني جداشي سكي كرنتا و التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين يوانشي مذهبنا إمام مالك سنة كرنتاوة التحيات لله الزاكيات لله الطيبات الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وانديك عديث إني تيننا إمام عمر بن الخطاب رضي الله عنه وانديك إمام النووي يا أنبتيش أشكين أذكار وانديك إنا دي إسنادي إنغتشتشين إسنادي saboda shi duk wanda yake kana yi wayan ga daga cikin tayyanga sun tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam siga na tayyaya kenan da aka samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka fadi Imam al-Bukhari kuma ya ambaci salati da dai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sa'alna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qulna ya rasul Allah suka ce ya kai manzon Allah kaifa salatu alayka kaifa salatu alaykum ahlal bait ya yazamuku salati ku mutanin nan na ahlal bait fa inna Allah kad allamana kaifa nusallimu alayka Allah ya gwada mana ya yadamu maka sallama mu ce assalamu ala rasulillahi assalamu alayka ayyuhan nabi to qala manzon Allah ya ce qulu to ku ce اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وغشين صلاة إبراهيمية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إمام البخاري يرويت شي تشكين كتاب الأحاديث الأنبياء شين 3142. إمام البخاري يرويت كما حديثي 3141 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode kuma salatin da za masa da sahabbai suka zo qalu ya rasulullah kaifa nusalli alayka ya yazamu maka salati fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah yake ce musu qulu ku ce allahumma salli ala muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyati allahumma salli ala muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyati Allah yayi salati ga annab muhammad sallallahu alaihi wasallam da matansa da zuriyansa كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد وانقكم إمام البخاري يا رويتو اللهم صل على محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد An samu ruwaya na salati Ibrahim ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Imam al-Bukhari ya rawaito shi 4448 yana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wanga kuma ya ruwaya ne ta tabbata salati ibrahimiya manzo Allah ya gwada wa sahabbai a samu ruwaya wanda yake kuma imamu al-bukhari ya ambace shi 4449 shine allahumma salli ala muhammadin abdika wa rasulik kama sallaita ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim manzo Allah yake cewa allahumma salli ala muhammadin abdika wa rasulik كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم من زعل الله يا كرنت وننت السحبي عكس أمر رواية كإمام البخاري كما صلاتي كما زعل الله 5907 من زعل الله ناتشي وسحبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد وانغا رواية كنن إمام البخاري عكس أمر رواية إمام البخاري 5908 اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إمام البخاري يقوم أقوم يقرأ ويتو رواية من زعل الله صلى الله عليه وسلم 5910 اللهم صل على محمد وأزواجه وذرياته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد إنك أقوم رواية إمام مسلم يقوم يودع من ينزعي من زعل الله صلى الله عليه وسلم صلاتي يتي اللهم صل على محمد وعلى أهل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أهل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وانديك إمام المسلم 618 يقوم أقوم يقومك رواية دمانز الله يتشع مسا سلاتي اللهم صل على محمد وعلى أهل محمد كما صليت على أهل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد 619 كزوكما يسمى رواية الإمام البخاري يكر أنت اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وزرياته مسلم كما يا رويتوش 620
to wayangai kenan ruwaya da ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan salati da zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu riwaya wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi imam abi daud ya rawaito allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim innaka hamidum majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وانديك يا إمام أبي داود كما يا رويت 832 تو وينغا صلاتي كنا منزع الله صلى الله عليه وسلم يودا سوشي وسمع لما سنة قلو لوكا چند داقي ومنزع الله صلى الله عليه وسلم صلاتي يزمتو وانغا صلاتي نن چكم وينغا داقا مبچي وانديك سوكين اللهم صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شيسا وسو سنا قوري وكمان لفزي دا شيخ فوزان بن فوزان يكي چوا بطن سلاتي متاني أجي سورون الله أمتن يفتوا أفدي ينديكي أي فتوا يكي لفزي كي سلاتي بي چي كأي ومنزع الله صلى الله عليه وسلم سلاتي با يند متاني كي ياو دا مغانا bai fadi haka ba yace lafazi da yake dai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad yace hadisi tazo Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kawai ba wata hadisi ingantacce shi dai Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala imam da Darqutni da yambace kuma Imam Abi Daud karshensa sai ya kawo riwayar da yake tabbata Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad saboda shi har zuwa karshe kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid so shi wanga shine siga na tahiyya da siga na salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam da suka tabbata a cikin hadisai ingantattu abinda muka malam kole ina fata mun ansa tambayan ka ko abinda ka nemi ko malam Isma'u ne to Allah tabbatar da alkhairi abinda muka fadi yayi daidai Allah sa cikin mizani wanda yake kuma kuskure ne to Allah muna roƙonka kada ka kama mu da kuskuren mu magabatan mu wayanda suke sun ji lahira to wanga karatu na mun ga to muna roƙon Allah Allah ka ji kansu ka musu tukuici da gidan aljanna mu kuma da muke alin raye inna mu yazo Allah sa mu cika da imani fa qal qultu ma qultu in ahsantu fa min Allah wa in khata'tu fa min nafsi wa min ash-shaytan fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila amali al-liqa astawdi'ukum Allahu allazi la tadhi'u wada'i